na kwana 2 ina yi, ba zan iya ce maka kai tsaye shekara ta kaza ba, amma na san dai na kai shekara 10. to ga a shekaru na idan ka cire shekara 10 ai na koma yaro sosai gaskiya. An kwana 2 ana yi, akalla dai za ka kai irin shekara 10 din nan kenan haka. na fi gaskiya, ka fi 10 wallahi. to sai a ce yanzu gashi ka ɗaukaka lokaci ɗaya, wani zai ga kamar a lokaci gaskiya ne akwai wannan. Mafi akasari mutane lokacin da suka fara jin ka to sunan ka sabon mawaki, lokacin ka zo ka fara. To amma abin da yake faruwa dole sai ka daɗe kana yi, saboda ina ka samu gogewar da har za ka yi abin da za a saurare ka idan dai har baka daɗe kana yi ba. Akwai koyo, bayan baiwa akwai koyo. Yawa da baiwan a jikinka, amma sai ka koya. Za ka je nan ka gaya wane yake yin nasa, ya kuma ake yin wannan. Sannan za ka je wani abu a cikin murya. Yanzu akwai abin da ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya lokacin da na taso ina waka, shine idan na yi waka, duk ran da na kunna waka manyan mawaka sai in ji taso a sama da bolin da komai, taso da ƙarfi ta waya sai in ji bolin ɗin nawa ƙasa. Wannan dalilin yasa na koma studio da zama fadan na koyi abin da ake yi. Ma gano menene dalilin da yasa ni tawa wakan nake jin ta a ƙasa sannan ta manyan mawaka nake jin ta a sama, sai fa da na gano. To haka abun yake mataki su saurari a ƙasashen a wajen gyara ne, ba a ƙaro ma bolin ko kuma a darajar waka ce kake jin ta su tafi. Wannan abun shine yake bambanta babba da ƙarami. Na farko dai akwai kwarewa ta voicing na su manyan mawaka sun fi ni iyawa, sun riga ni farawa, don haka duk yanda za su yi kyau sun fi ni sani. Sannan akwai kwararrun ma'aikata, tunda duk abin da za ka yi akwai ma'aikata na musamman wayanda su in suka zo za su yi za ka ji ya yi titi ya yi fayo. Amma kuma daga voicing ne, daga lokacin rerawa ne, yauwa daga lokacin rerawa ne da ka yi muryan, idan ka daga tan da za ta zo daidai da wannan abu shine zai di balansin da kiɗan, sannan waka ta zo daidai da kunnan masu sauraro. Shine idan aka kunna waka ka za ka ji bi bambanta da na manyan mawaka ba da na ƙaramin mawaki. Ina fatan dai masu kallo sun fahimci me ake nufi. Gaskiya. To sai a ce sanda ka fara waka dama ka sa rai kana da wani ƙwarin gwiwa da kake tunanin zaka zo wannan lokacin, ko kuma kana yi kawai dai Allah ne ya kawo ka wannan lokacin baka taba tunanin haka ba? A'a, gaskiya ina da ƙwarin gwiwa, domin na farko lokacin da na ji a raina zan kama waka ka'in da na'in, sai da na samu iyayena, sai da na samu babana na ce ni waka nake so zan dinga yi. Ya ce min to Hamisu idan dai har hakan ya fi alkhairi Allah ya sa ma albarka a ciki. Ka ganna da ƙwarin gwiwa. Ba na mantawa lokacin da na je na yi waka ta, na zo gida ringide ana ta min dariya, irin wakar ka san abun ka na dan koyo. Mama na sai take cewa in dai Hamisu ne a yanda na san shi wata rana sai kun tafa masa. Tana ɗaya daga cikin wanda ta ƙara maka. Alhamdulillah, to kaga na samu hope. Wannan dalilan su ne a zuciyata. Sannan na je in zan tafi studio mama na nake na zo in ce na tafi, in da a ce min a da lafiya Allah ya tsare kuma Allah ya bada abin da aka je nema, idan na dawo kuma a ce min sanar da zuwa gidanmu. Kaga zan samu ƙwarin gwiwa cewa in dai har da gaske addu'an iyaye karɓaɓɓiya ce to wata rana zan yi nasara. To wannan ƙwarin gwiwan shi nake kwana da shi nake tashi har na kawo kuma haka. To wani kira za ka yi ga su mawaƙa yanzu masu tasowa? To gaskiya kiran da zan yi shine shawara satar amsa. Kuma duk mutumin da zai abu ya fara neman yadda iyayensa, idan dai har da yadda iyaye, to ko da wani ne ma zai taimaka maka, idan dai har kana da kusanci da iyayenka ya fi jin ƙwarin gwiwar ya taimaka maka saboda ya san za ka kai labari. Duk mutumin da ya taso yana biyayyar iyaye Allah bai barin shi ya ta gayyara. To kaga babu yanda za a yi ka ci gaba da yi idan ba za ka yi nasara ba. To shawara ta shi ne a yi da yaddar iyaye, yadda gida, sannan sai a yi wa na gaba kuma biyayya. Shi ne. To idan muka koma cikin waƙoƙin da ka yi daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wacce waƙa ce ta fi wahalar da kai wajen yinta kuma kake ganin kamar ita za ta fi karɓuwa a cikin waƙoƙinka? A'a, gaskiya idan an samu magana ta zo min a biyu. Na yi waƙar da ta fi wahalar da ni, wadda ba zan manta cewa ta wahalar da ni ba, sannan kuma waƙar da na sa wa rai shi ma daban. Yanzu kaga yawa waƙar da na tafi wahalar da ni a kankin kaina ita ce Hamra. Akwai waƙar da na yi Hamra 'yan mata
da nake ba da labarin hawan ɗorayi waye na yi ta 15 ga azumin shekarar da na yi ta bayan sallar la'asar zuwa magarba ana dan shan wahala. To a tsakankanin wannan lokacin ne waƙan ga kishirwa sannan kuma gashi waƙar tana buƙatar dogon numfashi, wannan abun ya matuƙar wahalar da ni, sannan ina yi kaina yana kullewa. To da haka ne wannan waƙar na sha wahala sosai a wannan waƙar. Ina fitowa daga ofis ɗina ana kiran sallan magariba sai na ce to alhamdulillah, waje muka sallah sannan muka zo sai ma da abu na je na sha ruwa sannan na zo na saurara ma me ma na ce ko. To kaga wannan waƙar na tabbatar da ta wahalar da ni, sannan kuma sai waƙar da ni a raina na sa wa rai ita ce waƙar ke ce, waƙar da nake cewa a duniya ke kika samu farin ciki na idan ba kewa za na bai wa kauna. To amma kuma sai ya zama a wannan lokacin mafitane sun raja'a a kan shimfiɗar fuska, wanda a wannan lokacin ne kuma idan ka bani in ka ce wata waƙa na fi so har yanzu ce maka na fi son ke ce. A yanzu wacce ce bakan dami a kan kina? Shimfiɗar fuska tun da ita mutane suka zaɓa. Ai kaga duk abin da al'umma suka ciro maka ke ce na fi son a duniya ke kika zama farin ciki na ne a kan kaina. Abin da yake faruwa mafi akasari mutane abin da suke so ba zai yiwu kai nasara ba. Yau idan kuna zama a wata majalisa misalin karfe 4 na yamma ana hira, yanzu ina da abin yi ba zan iya zama karfe 4 na yamma a wannan majalisar ba. Idan na daina zuwa me ya kamata in yi? In na dawo sai in tsaya mu gaisa da su mu ce gida. To idan dai har ban zauna an yi hira da ni ba yanzu girman kai nake, shine manufan mutane. Abun kuma da na sani shine duk abin da za ka yi sai ka ta'allaka dukkanin tunaninka a kansa zai zama ka sami wannan abu. Idan dai har zan dinga tunanin in yi wa waka a sha ruwan tsuntsaye ba zan zama yadda na zama haka ba. Amma daga ran da na ɗauke ta sana'a ba dole ita zan sa a gaba fiye da kowa. Sannan kuma mafi akasari mutane suna son ka hira da su a yanar gizo, shine kaman WhatsApp chat. Da yawa mutane idan suka maka, ni abin da na ɗauki WhatsApp wuri ne da zan gyara business ina kawai. Mafi akasarin mutane suna maka fatan alkhairi, idan ka mun addu'a in ce maka amin na gode. Haka shine abin da ya dace. Amma fa ba zan iya hira da kai ba. Ko da mace ce? Yan mata tun da kai kaurin suna wajen soyayya. Ba zan iya ba. Saboda idan dai har na ɗauka to ai ba mace kaɗai ba ce mutum. Sannan masoyana maza ne da mata. To kaga ba zai yiwu in ware wasu in ce ina son su wasu ba na son su ba. Duka ina son su. Amma abin da nake so mutanen su fahimta shi ne dole in dinga samun lokacin yin tunani. Idan har na daka ta wayata to ba zan yi aikin da nake burge su da shi ba. Na dai san duk kiran duk chatin din saboda waka ne. To idan dai har ina wannan chat din ina wannan kodayaushe a hankali na yana kan waya, Allah da tun na daina burge su. Ba za ka samu lokacin da za ka yi tunanin waka ba. To ai yawan kiran yini ake ana kira ana turo sako da ka kunna data far sako da ganin baka kaman gyada ake raba ta. To yaya kake tunanin zan yi da waya, ya zan yi da aiki na ga kuma sana'ata ina kallo? Ba zai yiwu ba. Wani abun dole kai ka bar wani abu. Amma magana girman kai, na yi imani da cewa Allah shi ya dan adam ya karrama shi, sannan ni ba jahili bane ba. Karatu na bangaren addini ma ya fi bangaren boko yawa. To kaga na san menene hukuncin girman kai. Ni ba zan yi girman kai ba, domin na tabbatar idan na yi Allah zai karya ni, zan dawo ƙasa. Na san dan adam Allah ya yi shi da daraja, yanda ya yi ni haka ya yi kowa. Sannan kowa da tasa baiwa, sai dai ta wani ta bayyana ta wani bata bayyana ba. Musamman wannan waka, da yawa mutanen duniya suna da baiwar waka, rashin gwadawa ne yake sa ba sa gane suna da baiwar waka. To ka gani ko me zai sa dan ina da baiwar waka in fito in girman kai wa al'umma bayan su suke so na? Duk mutumin da ya tattaki ya zo inda nake to yana iya gane ni ba mai girman kai bane ba, domin zai ga za mu zauna mu hira in karrama shi gwargwadon iko na gwargwadon iyawata. Amma
yau ban san ka ba, ta yaya da ka kawo min magana a wasan sai ka ce min meye labari, sai kuma in hau baka labari ne? Magana fa ta Allah. Idan muka waiwaya sai mu kalli gaskiya ai, sai ka ce min meye labari kawai, ni kuma sai in hau baka labari. Idan ban baka labari ba wai girman kai ne da ni? Ba zai yiwu ba. Ka fatanin mutanen da suke da ɗaukaka sunansu mutum abu ɗaya a gurin al'umma, ka kula. Tun da na taso ina yaro na san akwai superstars a cikin al'umma namu, wannan society namu ana samun shahararru, amma da aka ji mutanen gari suna ce musu masu girman kai. Babu wanda aka cire ba shi da girman kai, kowa yana da shi. Ka san me yasa? Su duka Allah ya ba su ɗaukaka, amma idan ba su da ɗaukaka ba su da girman kai.